A gurguje a wannan sabon bidiyon namu zan nuna mana hanyar da zaka bi domin ka sami katin kira. Ya danganta da account nawa kake amfani da shi, adadin account ɗin da kake da su na banki, adadin katin kiran da aka samu. Amma da account ɗaya zaka sami katin kira na naira 100. Kuma zaka sami wannan katin ne ta hanyar register a wani website wanda kana yin register instantly zaka cike bank detail ɗinka kuma za su tura maka wannan naira 100. Wannan website ɗin mun jaraba mun gani confirm suna tura katin, shi yasa muka kawo muku wannan bidiyon. Ka hanzarta yin wannan abin da zarar ka ga wannan bidiyon saboda su bonus irin waɗannan ba abu bane da suke dadewa. Ya kamata kana ganin wannan bidiyon ka daure kai ma ka je ka register domin ka samu naka rabon. Ba tare da bata lokaci ba, kawai mu je zuwa bidiyon domin in nuna mana yanda zaka sami wannan katin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda ya ce zan nuna mana hanyar da zaka bi domin ka sami katin kira kyauta. Amma kafin mu je zuwa ga nuna mana wannan hanyar, to ina roƙon alfarmar da idan bako ne kai a wannan channel dan Allah ka yana mu subscribe sannan ka danna alamar karuwa ka zabi all. Nagode. Kamar yadda aka saba na aje maka link na register wannan website a description na wannan bidiyon, wanda shine kana taba zai nuno maka wannan fuskar. Inda nan ne zaka shiga wannan option din na farko wato register. Bayan ya wuce da kai sai ka shigar da information ɗinka kamar haka. Matakin farko full name, zaka fara da shigar da sunan da yake a account number naka wanda nan ne za a tura maka kuɗin. Daga nan kuma sai ka zo ka shigar da email ɗinka. Mataki na uku kuma sai ka zo ka zaɓi ka shigar da phone number ka. Bayan ka shigar da phone number ka, a nan mataki na biyun ƙarshe nan ne inda za ka yi create na password ɗinka. Da kayi haka shikenan ka gama shigar da bayananka, sai ka zo nan ƙasa inda aka sa register sai kai click a wajen. Kamar yadda kuke gani daga nan zai nuno maka inda zai ce ka gama register successful. Yanzu sai ka je wajen da zaka yi login, nan ƙasa inda aka sa click here to login. A nan fuskan zaka shigar da wannan email address din naka ne da kai amfani da shi wajen register, sai kuma ka zo ka shigar da password ɗinka kamar yadda dai in zaka yi login a kowane platform. Bayan ka yi login successful, nan mataki na gaba shine zaka zo nan ka taba nan gurin da aka sa withdraw to bank account, sai ka zabi bank location wato a kasar da kake. Mu nan tunda a Najeriya ne zamu zaɓi Najeriya, sai ka danna nan save. Next shine inda zaka zo ka cike bank detail ɗinka wato inda za a tura maka wannan naira 100. Sai ka zo nan ka zaba da wanne banki kake amfani. Mu nan zamu nemo bankin kamar yadda kuke gani gashi mun zabi bank, sai kuma ka zo ka shigar da account number ka da za a tura maka katin. Bayan ka shigar da account number ka sai ka taba nan search. Muna unfortunately an samu matsala, sun ce this account number cannot be resolved to any bank. Maybe ko matsalar network din bankin ne, amma wannan abun legit ne confirm din shi na gani, ni na ma samu katin, shi yasa na kawo maka. Da fatan kai ma zaka jarraba domin ka tabbatar da cewa ba karya bane. Idan kai naka ya wuce, kawai daga nan za su ce ka zaɓi amount ne, kawai sai ka danna withdraw. Kana yin withdraw, after some time za su tura maka wannan naira 100 naka. Ka jarraba domin ka tabbatar da cewa ba ƙarya bane, kuma ka hanzarta yi kafin su rufe. Na gode da kasance da ni a wannan channel ta Bash Tech TV. Kada ka manta dan Allah ka danna mu subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.